Shin bashi ya yi maka yawa? Kana neman aikin yi ko jari? Ga addu'a mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ka dinga yin ta a duk cikin addu'ar. Allahumma antal awwal fa laysa qablaka shay, wa antal akhir fa laysa ba'daka shay, wa antal zahir fa laysa fawqaka shay, wa antal batin fa laysa dunaka shay. Iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Ya Allah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ka cika mana bukata, ka biya mana bashi, ka ba mu wadatar rayuwa. In dai kana yin wannan, to ka jira lokaci, insha Allah za ka samu biyan bukata duk abin da kake. Allah ya wadata mu da alkhairorinsa da fili da nan, kare mu daga sharri da fili da nan. Assalamu